za mu je a can ne za a yi aure. Auren soyayya ya wuce na haɗin gida. A yau Dottiya ango Aisha uwar gida. A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Kai ango ka riƙe amarya amana aka baka. Amana sai ka ɗauka ka ganan Aisharka. Alƙawari gun ka cika yau daɗin ya zarce zuma. Ni ma na zo taron da kai na Abdul MD ne. Mai waƙar aure a tulo-tulo yau zan kwana. A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Ga auren ya ɗauru ga jama'a sun taru. Yau ga darajar ta ƙaru. Dan ku jama'a suka jeru an jejjera kujeru. Auren ku auren gata ba ruwanku da ƙyaƙen daru. Ku yo soyayya kamar ya ƙyaƙen tantabaru. Kin ji ko amarya? A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Idan ga shinkafa ni kan me zan yi da gamzo. Angon mai kyan hali za a kira shi da gwarzo. Idan ya nemi abinci to kada ki ba shi kanzo. Idan ya shigo gida sai ki be shi da kallo. Kallon soyayya zai sa ya ji ya zama gwarzo. A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Auren so daɗi gare shi yau ga na ku an yi. Ango ka rike amarya kar ka canja mata layi. Naga amarya na ta murmushe ranta da sanyi. Me sanya ga kun faɗi sai in ta Allah ta yi. Amarya ki rike mijinki sam kada ki sanya. A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Kara ganga sautin kiɗan gani yanzu na fara. A buga a daɗa har da makiya dan su ji kara. Mu dai murna muka zo mu taya ba mu harara. Doka ganga sona a yau dangi za na kirara. Iyaye ma murna suke dare ba rana. A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Kawaye da amarya sunan ku ban manta ba. Ban tau ban manta ki ba dan ke ci babbar gawa. So ba kike mata ka dan Allah ki jujjuya. Ina kike Maryam ke ma ban manta ba. Maryam ta so juya. A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Ina kike awwa na gaida ki. Ki rawa ki jujjuya. Ina na ya baki. Ina kike zara'u na ya baki. Ina anti Khadija na ya baki. A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Abokan ango ni za na zo gaidawa. Alhaji Sule dan na ga yana taya murna. Ina kyale juna na ga yana taya murna. Ina baba Yarima na ga yana taya murna. Ina babes yana taya murna. A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Aji baba ƙarami shi ma ya taya murna. Ina waziri yayi murna. Ina kake kulla yayi murna. Ina kake umaru yayi murna. Alhaji Kaskama kai ma kai murna. A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Ina kake abba yayi murna. Alhaji Bulama shi ma ya taya murna. Ina ka challa kiriya yayi murna. Ina kake man Ali jaji maji shi ma ya taya murna. A yau an ɗaura aure Dottiya ne ango Aisha amarya. Biki yayi biki ne ma na taya murna. Ina kawo masa dan naga yayi murna.
na mamman belu dan na ga yayin